To, akwai wani abu da ya faru da ake ta ganga da shi a social media a lokacin da Sanata Rabi Musa Kwankwaso ya tafarka ɗaliban nan. Wani abu ya faru tsakaninsa da wani malami Isa Alfantami. Ana cewa ‘yan kwankwasiya sun yi masa ihu da jefa. To, ranka daɗe me za ka warware wa al’umma wannan abin, saboda ana ganin wai kamar ɗama ce tsakanin shi Sanata Rabi Musa Kwankwaso da shi Isa Ali Ibrahim To, Fantani. abinda masu magana suke faɗa, musamman wani malami ko limamin tiram ne ko ake gaya min, na ji shi da kunnena a waya, na ji yadda ya shigo ya yi suka ya yi ta faɗan maganganunsa. To, ka san da yawa wasu mutane ko a malamai ko a ‘yan siyasa ko a waya, kamar yadda ya faɗa maganganunsa, wasu ya yi adalci, wasu kuma ƙiyayyarsa da hasadar da yake mana ta fito fili, domin shi dama mun riga mun masa aji, bai taɓa yi mana adalci ba. Shi wannan malami na Triumph, duk abin da zai yi ci mutuncinmu ya zage mu, sai ya yi mana, domin a cikin al’amarinsa har yana casu suna da ladabi, suna da kuma a cikin shi da yake mai ladabi ne a matsayin malami a cikin masallaci ko a gun wa’azi, yake tare da mutane banzar bazara, ‘yan iska. To, mun rasa ganewa ya ɗan iska, ko waye banzar bazara, ko waye kaza. Yana ta misalai an jefi Dr. Alifanta mu, har yana kwatanta an jefi manzon Allah, an wa annabi Musa kaza, an wa annabi Musa kaza. To, ba mu sani ba a gurinsa ko daraja fata mu ta kai waɗannan, shi yasa yake kwatantawa. To, kowaye mutum, kowaye a nan doron ƙasa, in ya shigo siyasa ƙarya yake, bai wuce ya mai ihu ko a jefe shi ba. Malam Isa Alifanta mi da zamansa ya yi a matsayin malami, ya yi wa’azi irin yadda malamai masu tsoron Allah suke yi, ba abin da zai sa ‘yan siyasa su kyare shi ko su masa ihu. Shi ma wannan da yake wannan magana, ina son in tambaya ko in ji me yasa dan Allah dan annabi, shi ya taɓa yin wa’azi a kan faɗar Buhari ya yi wani abu, ɗan bulki kwamanda ya shiga ya yi kaca-kaca, har ya ce ya san sirrinsa wani abu da zai tona ma asiri. Ni na ji da kunnena ɗan bulki ya faɗa. Amma bai dawo masallaci ya yi irin wannan wa’azin, ya ce da ɗan bulki ɗan iska ba mara tarbiyya, kaza, kaza, kaza. Na biyu, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, Ganduje ya shiga rediyo ya ce masa sakare bai iya wa’azi ba, ɓarawo. Kuma ban ji shi wannan malamin, kuma har yana ca da wasu malamai ina su da suke gindin Sanata Rabi Musa Kwankwaso, yana nufin irin su Daurawan. To, amma ban ji ya zo ya yi complain, ya yi ƙorafi, ya zagi Ganduje, ya ce Ganduje bai da ladabi bai tarbiya, yana zagin malamai ba. Na uku, ni na ji sanda Dr. Ahmad Gumi ya yi karatu ya soki lamirai na Buhari, da yadda ake cuta al’umma aka sa talaka a cikin halin kunci da tsanani, babu abin da jami’an gwamnati da shi irin su sauran mutane ba su soki Dr. Gumu ba da zagi na cin mutunci. Amma ban je magana ba, ko Dr. Gumu ba malami wane, ko na yana kwatanta digiri, cewar Alifanta ya samu digiri a London, PhD. To, shi kuma fa wannan shi Dr. Gumi, PhD ɗinsa a Saudi Arabia ya samu a Makka. So, wani darajar addini ake auna ta digiri, ban san daraja wanda ya samu digiri akan computer a London, da wanda ya samu digiri akan Islamic studies ba a Saudi Arabia. A wancan shi bai da daraja a gunsa, saboda yana sukan Buhari. So, shi a gunsa Dr. Gumu ba malami ba ne, in an zage shi an zage komai an yi. Amma nan an soki Alifanta mu, saboda ya shigo siyasa, yana ɗaurewa siyasa gindi, don haka ba a yi laifi ba. Sannan Dr. Fanta mun nan ya kamata da na so irinsa shi su yi mana nasiha. Domin a baya ya saka kuka sharaf-sharaf lokacin da Goodluck yake mulki, saboda PDP ce, saboda siyasa yake yi, yana cewa ana kashe mutane arna a Jos, ba a taɓa komai ba, hadda hawayen, hadda fece majina. Amma lokacin da Buhari ya ɗauko shi ba shi muƙami na riƙe da hukumar ITT ɗin nan da ya riƙe, aka zo Buhari yana shugaban ƙasa, aka je Mambila, sai da aka kashe mutum fiye da 980 Fulani musulmai. Arnan Taraba suka kashe su, mace ma mai ciki an ɗauko an yanka ɗanta. Amma wannan malamin shi Dr. Fantami ko ɓata rai bai ba, saboda siyasa sai yake karewa, yana kuɗin a bashi minista. Ya zo ya ce duk wanda aka ba minista ma ya yi sallama da imani. Kuma ba Fantami ya shiga minista. To, idan ‘yan siyasa sun ga Fantami sun mai ihu a tire, ya yi daidai da yi wa annabi ihu ko annabi Musa, ko wannan malamai irin ka kai da kake ta da wasu marasa tarbiyya da sharrinka na cewar wai yana gina mutane, yana ba mutane ilimi baya ba su tarbiyya, har kana cewa wai ba sa ganin girman iyayensu, kai muhalli shahid ne. To, a irin wannan sharrin naka, kai ma an yi muku, mu da girmanmu da komai mun ji an ce ‘yan izala, ‘yan izala, an samu mutumin da ya siyo nono ya kawo uwarsa, ya ce tunda ta shahid da shi gashi nan ta bashi. Wannan ba kaga mun san ba gaskiya bane, dan haka irin zancen ka kai ma ba gaskiya bane, mun san ba wani mutum da zai siyo nono ka uwarsa.
amma an cika garin nan da wannan zancen cewa dan Izala ya akwai wanda aka ce ya siyo jaki ma ka uwarsa ya ce ta hau jaki goyin da ta yi masa gaske ne mun wannan zancen naka gaske ne in ka tashi batanci da sharrin ka ka tsaya a matsayin ka kai dan siyasa ne kai ma duk abin da Salihu Sagiri ta kai yayi campaign da kai aka ringa yi so an ka zo kana zagin mu a siyasa kake zagin mu kuma kana wannan zancen wai a zo 2003 za a sa kafa wando daya kai Allah ne kana ba da mulki tunda muke zabe ka taba zaben mu ko kun taba zaben mu kun hana mu zama abin da Allah ya ba mu so mun yadda 3000 ku zo ku sa mana kafa wando ku sa tsala ma na karfe me zaka yi mana zaka iya canja mana rayuwa ne ko kai ka halice mu zaka ce mana ba musulmi bane duk malamin da ya shigo siyasa dan siyasa ne kuma zai samu hukunci irin na yan siyasa amma wanda yake malami masu daraja ya tsare darajarsa ya koma ya fadi qalallahu qala rasulin ilin yadda kake fada kowa yayi ba daidai ba zai masa adalci ba abinda zai sa shi cikin wannan garari amma idan malami zai zama zindiki ya tsaya nan ya zagi wannan saboda baya son wannan irin yadda kake yi wannan an shiga wannan garari kuma dole ayi wa mutum kai dan bulkiye maka irin wannan kan kai magana an wadakta gumu ba ku yi magana ba ganduje ya shiga radio ya ce da mallam Amin Daurawa jahili barawo yana fasara aya ba daidai ba ban sani da ganduje ya san ayar da gandu mallam Amin Daurawa zai fasara ba daidai ba har ya ci jaran sa amma baka taba cewa open ba kuma gashi ka ba da shaida ka ce kai ka san shi ma dugu bai sa ai wannan abu ba har a radio an saka dan mutane su shaida lokacin da za a tafi kai yaran nan sai da yace a tafi cikin tarbiya cikin da'a wanda bai da sararin zuwa do Allah da annabi daga nan mai tafiya sa gida domin baka da abin da zaka je kai yara za a raka a bus aje su shiga jirgi abin da aka so ayi kenan ka san kuma irin wannan mutane cikin shauki cikin wani abu wani ma bata gari ne ba ma lalle dan kwanko sai bane zai je abu dan ya ci mana mutunci ko ku tura su ma irin ka ku tura aje ai wannan dan ku ce mu muka yi ba mamaki ma kai ka sa akai mana wannan kai mala ka ci mana mutunci kurin ka zo ka samu dama ka tara mutane ka ringa zance ana Allahu akbar saboda ka ji dadi ka biya wa ranka bukata ka zage mu ka ci mutuncin mu to mun fi so ka tsaya dan Allah a matsayin ka kamar da kai mana nasiha dan Allah dan annabi ka rike matsayin ka na malantakakka idan jam'iyyar siyasa zaka shiga ai ga mallam Ibrahim Khalil nan ai declare shi dan siyasa ne yana zuwa ya magana sa ta jam'iyya a matsayin jam'iyya kuma in ya shiga urina wa'azin sa ba zaka ji ya kawo sunan kowa ba sai abinda ya kawo shi na kira ga Allah da annabi amma kai kaki kace dan jam'iyya ne kai amma an Salihu Sagir ta kai zashi campaign da ku ake yi in za a yi kaza kuma mun zo mun yi wani abu an ce kwanko sai a tayi kaza sai ka zo ka ci mana mutunci da sunan malantaka wannan ba daidai bane sai dai ka dau daya ka shigo jam'iyyar in ya so mu hadu da kai a 2003 a matsayin kai dan siyasa ne ba kana masallaci kana wa'azi a matsayin malami ba kuma kana zagin mu kana cewa kaza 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 kuma mun san abin da muka yi mana rashin san addini ba in an zagi fantami fantami shi bai zagi mutane ba abin da ya daidai ne da yazo yace yi ta kuka ana kashe arna a Jos ba a kashe arna a Mambila ba ya taɓa magana a Zamfara arna nawa aka musulmi nawa aka kashe me aka yi Katsina a garin su Buhari mata da aka dauka aka wafi hadiya fantami ya taɓa magana wannan bata isa mun fantami zo ai ma a tire ai ma ihu ba ya kamata da Allah da annabi kuma ka ce wai gwanko zai samu sakamako abin da yawa yara domin ya rimiya kai shi makaranta to ba na san ce ƙarya kake yi amma baka san tarihi ba ka je ka bi ina rimiye kai wani gari rimiye kai gwanko sa karatu ai wani gari rimiye kai gwanko sa karatu gwanko so bai taba amfana da tsarin ba da ilimi na rimu ba ka je ka tambaya hasadanka da san kawai ka ci mutunci ta sa idan kai rife ba kai bincike ba ka zo kana faɗa mutane irin wannan magana kwankusa bai taɓa zuwa neman karatu a tsarin ba da ilimi na rimu ba kwankusa duka ingila ya karatunsa kuma rimi inda ya kai mutane karatu rasha ne da bulgaria so jama'a do Allah do annabi muna roƙo ku iyaye ne malamai mu ma kira muke kamar yadda kai kira a gare mu ɗan kwankusiya ba ɗan iska bane kamar yadda ka kira u mutane ne masu ladabi masu tarbiya kuma da gaggice ba sa zuwa karatu ba sa kaza watakila wayanda ka sani din ne kai ba sa zuwa karatun ne amma ba kowa ne ba yan karatun ba yan kwankusiya haka ma a malamai ayin yan kwankusiya da bata gari ai malamai akwai bata gari domin a cikin malamai da yawa akwai yan wuta saboda ba sa kira bin Allah harshe ne kawai amma zuciyarsu ba Allah da annabin take kira ba wannan din rayuwa haka take a malamai akwai latatu a yan siyasa akwai latatu amma ba za ka mana kudin goro duka kace yan kwankusiya marasa tarbiya ana gina su ba a gina wannan shine roƙona ga wannan malami da kuma kira na mu a kanka kadai muke magana ba ruwan mu da sauran malamai domin mu joni ya zage mu inda kake zage mu ba kuma kai dabi'a kace duk abin da muka yi ba kai mana kawaici ba kai mana sassauci ba kai mana da mun yi abu sai ka zo ka shiga radio ko ka dan hawo mambarin mu azi ka ci mutuncin mu ka zage mu kai mana tatas wannan ya zame maka dabi'a so dan haka duk abin da kake faɗa bai da wani nauyi mun yadda 2000 da ko nawa ka faɗa ne don Allah ka zo kai register a jami'ar siyasa ka shiga
kuma da kake cewa minista shi fanta mu ba alfarma akai mu ba shi ma malam ba zamu ce ƙarya kake ba ai ba shi kadai ne yake da PhD a computer ba a garin su Bauchi shi kadai ne yake da digiri uku a computer kafin shi ba wanda ya minister communication shine shi ba alfarma duk wanda aka wa minister kowaye alfarma ce domin wani ne yake ta zo ka zama wanda yake ta zo ka zama ko isai alfarma ya maka ba kafi kowa bane yanzu din Buhari ya sauke su a Najeriya sai ya samu application dubu ko kuma bukata dubu irin wanda za su yi ministan sadarwa kuma duk sun cancanta so duk wanda aka yi minista ko kai ne mallan aka yi ma minista alfarma ce dan yanzu nan ya dama sai ya cire shi bincin mukami da ya bashi ma alfarma ya masa wannan ma alfarma aka yi masa duk wanda aka nada shi mukami kowaye favor ce alfarma ne ba wanda aka yi madan shi yafi kowa ko in ba shi ba za a yi ba in ba fantam wani zai yi in fantam yana nan zai iya ko ba mu ce bai da ilimi ba ba mu taba zai amma abinda aka yi bai kamata mu ku ringa mana irin wannan hukunci ba kar ya ce akwai yan kwangwasin da suke jayayya da iyayensu akan wannan sanata rabi musa kwangwaso to ai shine nace masa wannan sharri na cewa wani yana jayayya da iyayensa ai an shayi muna yara matasa mun shaji an ce yan izala sun sai nono ya kawo uwarsa ya ce ga nonon ta shayar da shi baya so mun shaji an ce dan izala ya sai jaki ya kai ubansa ko uwarsa ya ce ya hago ya shi da tai gaskiya ne amma san ba gaskiya bane amma wannan sharri ne so irin sai nan shi ma yake yi irin wannan ne da aka ringo yan izala amma mutane mu yan izala mun san mutane ne karimai muhimmai malamai masu mutunci masu daraja wanda suka tsaya akan gaskiya kuma muna tare da duk wanda suka tsaya akan gaskiya malaman izala ko na Tijjaniya ko na Kadiriyya duk malamin da ya tsaya akan matsayinsa na malami na gaskiya wallahi mu ne masa addu'a mu ne masa fatan alheri kuma muna goyewa da bayansa muna tare da shi kuma duk umarnin da ya bayar na abu Allah da manzansa zamu bi amma malamin da zai shigo jam'iyyar siyasa ina kokarin har yana zancen zai farar da mu a 2007 to ina zamu zauna da shi lafiya ai ba zamu zauna da shi lafiya ba ya shiga jam'iyyar shi ma mu mu kokarin da shi farar da mu amma ba ka kowa masallaci kuma kana cewa zaka farar da wani ba akan harkar sa kai ma harkar ka kenan to me janyo ka shiga jam'iyyar kurun ga mallan Ibrahim Khalil na da yake son yi siyasar aji siga yi siyasa yi register amma kai ba za ka shiga jam'iyya ba sai dai da mun yi abu sai ka zage mu amma an Salisu Sagirta shi kai za shi campaign kai da kai ake campaign kuma ku kuke mutalla duk halin ku shi ku yi kuma duk abin da ka faɗa mu ne ma a matsayi ne akan dangantakar ka da waccan dan siyasa da kuma jam'iyyar siyasa duk abin da su ganduje za su yi ba mu taɓa jin ka ce kofan ba amma mu in da wani abu ya samu sai ka ce kaza domin dai malami ya daura daga cikin ku ya fito ganduje ya ce ma barawo bai iya tafsiri ba bai iya amma kofan baka taɓa faɗa ba amma yau gashi mu ma yara sun yi abu kai ma kai da bai sani ba kana cewa sai ya fito ya ki ya ce ba zai ce ba shi yasa su ko ku zaka tara mutum fiye da 500 wani je wani abu ka ce sai wannan ya ji ya bada hakuri wannan ita ce da ranka ya dade duba da wannan abin da kai ka isar da sakon ka to jawabin ka na karshe ga al'ummar karamar hukumar Dala da suka wannan nasara da ka samu a kotu to jawabi na da alƙari na karshe shine roko ne ko kira ga jama'a karamar hukumar Dala kowa da kowannan mu ba tare da la'akari da wata jam'iyya ba ko bambance bambancen siyasa ko ra'ayi da zo mu haɗu mu gina karamar hukumar Dala ba mu da wani guri da wuce karamar hukumar Dala so da dan APC da mu MPDP da koma waye burin mu mafi muhimmanci shine mu ga ci gaban al'umar mu da yankin mu na karamar hukumar Dala da mu haɗa kai gabaki daya mu yi abin da zai taimaki al'umma mu gyara karamar hukumar Dala ta fannoni na rayuwa da ci gaba wannan shine roko na to wannan rabin muna godiya da wannan dama da ka samu ka shigo wannan shirin nan nagode to masu sauraro duka ana zamu dasa aya a madadin wanda suke dafa mana shirin iso gare ku a kafafan sada zumunta na muryar kwankwasiya na